Yerima Ilmasti Studio. Duk wuya sarhabil zani zama da ke ra'amani nawa burin a ce da ke zamu raya aure na sinna. Ta ɗauki zuciya kaf ta bani shi ya saba ni in yaƙinin kowace ran zaki bari kuma dai ce gaban da ya zo gare ni kin zama tsani dole in bayyana wa al'umma asali masu jina. Ta gani wata ran sai ta yanke cewa bara kawai ta kira ni ta faɗa mini abin da ke ranta don ta samu sukuni. Sarhabila sako ta tura mini tana so gana. An faɗa mata alisho ne ya yi ta kuka ta soma har waɗansu suna faɗa mata kaina za ta yi nadama shi ya sanya ta ne nan mata wa abin ta zana. Ta ce Aliyu ni ƴar uwa ce inda hali ka bani dama na ganka ni ba kuwa ce inda dokake zani zo tini zuciya ta kasace tambayoyi kala biyar zan maka idan muka zo. Mata Sarhabila baki da damar ki gani hakuri zaki yo kawai sanda na yi waka ki ji ne sai idan har kina buƙatar wani abun ke kira ni gaskiya ban da lokaci kar ki sanya raina a kuni. Ta sawaya ta kira ni har da kuka ta fara cewa Aliyu kai ɗaya gare ni shekara ta 6 ina addu'a kawai don ka so ni ka ce haka to asirin da na rufe shi ka tona. Na ce bara ko rabin daƙiƙa na bata matsayin ƴar adam musulma na ɓata sa'a na jita wayashe Sarhabila kyawun hali da sofa gare ta kuma ga tausayi ganin mai halin ta sai da ya tona.
ka ci riba. Sarabila ta mun abun alkhairin da ban yo zato ba, kuma ta fi da ni a zargi hakan ya samu kasa ba. Masu saurare ku biyo ni ku ji a zama ya wakana.